Mingi Sound Studio Gwagwalada Abuja. Kewa mun gaida mazan fama. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. Ga giwa mun gaida mazan fama. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. Hai kewa mun gaida mazan fama. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. Bismillah Allah waka zan rero. Ka kira sunan Allah mabuwayin sarki. Allah yi salati a gurin manzon tsira. Allahumma salli ala Muhammad Abul Fatimatu Zahra. Lallai sarkin waka ka hau hanya. To ka bamu bayanin MC gida gida namu. Babana na zo gaishe ka. Ni Abdul dan Ningi mai maka waka. Lallai sarkin waka. Ka je wajen baba ka kira sunanka. To ka ki faɗin mun taho tare yaya haka. Kai ku dakata yan amshi. Ba a garaje a gaban manyanmu. Ba ma rashin kunya a gaban manyanmu. Kullum da'a aka sani a gaban manyanmu. Domin su suke addu'a kasar mu ta zauna lafiya. Kakiwa gaishe ka muke yi MC. House of Reps Abuja South sai kai MC. Gagiwa gaishe ka muke yi MC. House of Reps Abuja South sai MC. Gagiwa gaishe ka muke yi MC. House of Reps Abuja South sai kai MC. Mai alkunya mai riƙon amana baya cuta oga MC. Mai halin baba a duda oga MC. Abuja South na only you we dey see. Come and do better leadership mun bi ka. Wai sarkin waka har da ma turanci. Kai yaran gwarin ma ni sai na dana. Saboda oga na koyo shi. To ga mai fili nan kuma ga mai doki. Kai oga MC masun yebo. Oga MC choshe bahalo. House of Reps choshe gihe. Oga MC azayehe. Di agbari gagba dehege MC. Epa, epa. Di agbari gagba dehege MC. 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 Ashe dai kuma kun iya yaran yan amshi. Din saboda oga ne. Sannan kuma ka san mu dinnan na daban ne. Kai ku dakata yan amshi. Oga MC an shi ne na daban. Domin baba a duda ya gwada shi da dama. Amma oga MC gaskiyarsa ya nuna. Baya cin ko sisi cikin hakin al'umma. To ya kuke gani in har ya je majalisa. Lallai zai rike gaskiya kuma zai yi riko da amana. Wai me kuka ce yan amshi. Lallai zai rike gaskiya kuma zai yi riko da amana. Dan haka ranar zabe kuma za ku bi shi. Ai mu har mun bi shi. Indan ta mu ne kar da a yau zabe ma. Kawai a ɗauko shi a ɗora mu mun bashi. Kai ku gaida shi yan amshi. Gagewa mun gaida mazan fama. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. Gagiwa mun gaida mazan fama. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. Gagewa mun gaida mazan fama. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. House of Reps Abuja South Musai MC gida gida. Gode.